kwana a ɗanda sadu an dala 20,000 ne a cikin jakan za ta kai wajen miliyan 30 da wani abu. Kai hakuri Alhaji, mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Tun safe tana asibiti ne kaɗai ake tsira a kawo kuɗi a sai mata magani. Sai an jima. Dawo ma. Mansur, zan baka ko nawa ne ka kai asibiti. Kawai abin da nake so ka zauna ka jira mu. Ba na buƙatar ko kobo a cikin kuɗinka. Na dawo maka da kuɗinka ne saboda Allah. Kyale nan tafi gurin mahaifiyata tana can asibiti. Sai an jima ku. Ina ganin barin ji shi. Sai ya lallaba shi. Sai ya lallaba shi sai ya gaya mana adres. Aida. Wallahi Alhaji yaron kirki. Wallahi Alhaji bari ka ji na gaya ma. Shekaran jiya fa a nan bakin gate bakin kamfani 1,000 ta waɗi. Kan juya awakai sun sa mata wawa. Kai iko. Wannan zamani da biyan kama. Ba ku nuna ne kai ma za mu tuna. Yau wato na gode. Na ga na fita da fita sake na dama wannan dan azarbabin gashi kin